munanan ayyuka ka tuba Allah ya yafe maka domin ƙetarewa siradi ta maka sauki. Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta, wanda duk zai samu haihuwa shiga aljanna daga tsallaka siradi ake gane wane yaya. Wani zai taso da haske fau yana zuwa tsakiya shikenan sai hasken yayi dindin, sai ya rinka hangen haske jikin waɗancan da ke gaban shi, sai ya rinka cewa do Allah ku dan tsaya na ka tabi su min nuriku, mu dan ba hasken ku. Sai waɗancan sai a ce kilar ji'u wara'akum faltamisu nara, koma baya ka nemi haske, faltamisu nura, koma baya ka nemo haske. Akid kuma sai juya baya din yana neman ina zai samu haske, yana juyawa kuma sai ga an sa wani kyaure, sai a sa kyaure, yanzu babu hanya sai ƙasa kuma wutar jahannama ce. Kar kai munafunci shine ka zauna cikin musulmi da baki da jikinka amma zuciyarka tana kinsu. Kar kai haka, kar kai wa musulmi makirci, kar ka kulla wa musulmi, kar ka yi wa musulmi sharri. Za ta rikice maka a nan duniya, in aka tafi lahira al'amari zai balbalce maka, za ka rasa kanka a cikin wutar jahannama. Domin a cikin wutar jahannama munafukai suna daga cikin waɗanda wuta za ta ci su ta ƙone su sutuk, in an je ceto ba za a gane su ba saboda matsayin kafirai suke. Na haka ɗan uwa kai marmaza ka gyara kafin lokaci ya ƙure. Annabi da ya ce fanajin musallamun, daga cikinsu akwai wanda zai kubuta salin alin, wa makhdushun akwai kuma wanda za a kakkarce shi, mursalun sannan a sake shi ya tsira da ƙyar. Shine bahaushe in kayi karatun allo sai ya ce da ƙyar na gawau. In ka ji malami ya ce da ƙyar na gawau, malami ya duba ƙur'ani ya duba allo ya ce da ƙyar na gawau, to da abin da wahala kenan ko. To shine wannan da ƙyar ya gawau, da ƙyar zai haye, duk an kakkarce shi ko ina, nan an watso mishi wannan ainihin ƙayoyi sun cafke shi, nan wannan ƙugiya ta fafce shi, sai ya ƙarasa ya haye.